Ni dai a kullum ko da haduwa ne da kike shigo harkar fim sabuwa zan ce ki rike mutuncinki na ya mace, ki rike kimanki, ki martaba kanki. Idan Allah ya nufa zaki ɗaukaka ba sai kin sai da ƴancinki ko mutuncinki ba. Lokacin da kika watsar da kanki sai kuma Allah ya ara miki dama kun yi sauka a kanki. Waɗannan da suka kula ki da wata harka ta banza ko kika watsar da kanki to za su rage kallon mutumiyar banza. Amma in kika rike mutuncinki, ƴa mace ce mai daraja, mai kima, uwa ce ki, sirka ce ki, ƴa ce. To in kika zo ki rike amanan iyayenki, ki rike amanan ƴaƴanki ko da baki haifa ba za su so. Bai kamata a ce ki watsar da kanki lokacin da Allah azurta ki da ƴaƴa ki bar musu baƙin record su tashi a ce uwarsu fasika, uwarsu kaza. Amma in kika daure kika rike mutuncinki, ƴaƴan suka saka miki kyakkyawan labari a kanki, ke ma nasara ce a rayuwarki. Ni dai ina ba su shawara duk abin da mutum zai baki ki yi haƙuri. In Allah ce sai kin zama, kuma in Allah ce ga kaza zaki samu to fa zaki same shi. Kar ki roshin. Wato abin nan da ake cewa ko da mai dan dauke da yayi haƙuri abin nan da ya raban shi ne amma sai yayi sauri sai ya dauka ta bangaren da za a iya cewa ya ci haramun. In ji mai waka ta je karki da samarin shaho. Na'am. Yazo ya ce miki ai zan miki film, zan zama da ke kaza celebrity. Allah ne kada yake kai mutum wannan matakin. Idan kika hakura wallahi zaki kai. Kuma ki rike mutuncinki, amma in kika yi wasa da damar ki kika sayar mutuncinki ki kai ba mutunci to wa gari ya waya. To ni dai shawara ta dan Allah ko babbar mace ce ko yarinya ce ki rike martabarki da kimarki na ƴa mace. Ki jira lokaci, kar ki gaggawa, ba a gaggawa aikin shedan ne. In kika ba hankali ko za ki kai inda za ki kai. Yau ba gashi ba mun yi nasara. Mun gode wa Allah. Kuma muna da alfahari zamu fita gaban ƴaƴan mu ce ku zo ku raka mu zamu je fim. Zan ci ƴata so ki raka ni. Bana haufi, bana shayi.